Mustapha namu dan baiwa yare iye na duniya ku yi hatara wanda ya kwana lahira sai addu'a mu rike farin gani rasulullahi yan uwa. Wanda ya bi shi wallahi bai wahala tun daga duniya ba shi ba matsala cikin kabari ma wallahi bai kwalla annabi kai kadai ka dace mu rike a rayuwa yare iye na duniya ku yi hatara wanda ya kwana lahira sai addu'a mu rike farin gani rasulullahi yan uwa. Dole na gaida na Fatima binta wadda ta zama garkuwa ga halitta uwa ce gun maza hada mata banda kamar kina na Fatima binta uwar uwa yare iye na duniya ku yi hatara wanda ya kwana lahira sai addu'a mu rike farin gani rasulullahi yan uwa. Dole na bi kasidi Abdul Kairi mai mana magani ga dukkan sharri